To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a na yau na ci zan ɗiba baƙin ciki domin da in samu ba muku da ake editing na bidiyo ko kuma na logo da sauransu da editing ga su kala duka su fara dama ko da ka editing hoto naka domin ya yi kyau. Kana so kuma da hoton kai na magana ne kamar AI video duka insha Allah wanda ka mu da su. To da farkon ka shigo cikin app na mai suna Pizza Lab kenan shine wannan, idan kai click akan shi zai kaka wannan fuskar a cike kenan. Su bayan ya kaka a cikin wannan fuskar ga ta nan kuna gani yanzu muna cikin shi insha Allah. Za ka zaɓi fuskar da yake so domin ka yi amfani da shi. Ni dai zan yi amfani da wannan fuska ta farkon nan ɗayan nan. To bayan ka ɗauki wannan fuskar abu na gaba da za ka yi sai ka zo ka taɓa nan wurin don na samu manikin nan, idan ka taɓa zai ga garin wannan fuskar sai ka zo ka taɓa wurin gashi nan wurin da kuka gani na azanu, idan ka taɓa wurin insha Allah zai kai kan da za ka ɗauko cheese wanda za ka amfani da shi wurin kenan gashi nan. Yau sai ka taɓa nan wurin sai ka zo ka taɓa can sama. Bayan ka zo ka taɓa can sama abu na gaba za ka yi sai ka zo nan wurin sai ka rage mishi quality. Amma ni wurin na sai ta shi kafin na rage mishi quality kenan, rage mishi haske duka in yi mutum gashi nan sai ka zo ka taɓa inda san gashi nan wurin. Bayan ka gama sai ta amfani yanzu akan sai ta shi domin yin samun abin da girman da yin amfani da shi. To sai ka zo ka dana nan ga sai ka rage mishi ga ya bace gaba daya. Abu na gaba za ka sai ka dan scrolling kasa ga wani gurin nan kan da yake 0 sai ka dan ja shi kai shi ko 15 haka. Girman logo da za ka hada da inda 15 ne zan aje shi. Bayan ka aje 15 abu na gaba za ka sai ka zo kai kilin nan wurin gashi nan na taba. To abu na gaba kuma sai ka zo ka saita shi ka sashi a santa tsakiya kenan wurin yawa sai ka taba dabin tsakiya ga sunan. Bayan ka taba sai ka zo ka taba nan ga. Abu na gaba sai ka kara zuwa ka taba wurin gashi nan duk wancan nan hurkun da zuwa nan ci gashi nan wurin. Inda ga na zama kenan yawa sai ka taba nan wurin. In ka taba nan zai kaka ruwan sai ka taba nan ga sai kuma ka taba can sama. Shikenan shi kuma sai ka dan jaye shi ma shi dan yin wadi domin ya dan gabe ga wancan. Yawa domin ya kai girman wancan koda bai kai bai zama to yana cikin gane ba. Ko zaman to shi na cikin wanga din. Sai ka zo ka cire mishi background ka gani ka zo ka rubuta mun na shi gaba dai kamar neman wancan kun gani na ja shi na kai shi 0 kenan. Abu na gaba zan dan scrolling kasa sai ka dan jawo shi ma shi kuma ka dan zo da shi ko kamar girman 12 haka. Girman 12 yayi 12 kenan na dan sai tashi ne face yayi 12 kamar hakan nan kun gane ba. So na gaba sai ka zo ka canza mishi color domin ka mai da shi ja ko wata kala da yake so, amma zan yi amfani da ja ne domin logo yawa gashi nan wanga ja da shi zan yi amfani sai in taba sai zo in clicking akai shikenan sai yanzu in ƙara sai tashi mai da tsakiya ya zama to shi na cikin wancan yawa kun gani idan dan ja shi face yawa sai ka kadan sai ta kamar da tsakiya. Bayan kamar da tsakiya abun da zaka na gaba sai ka clicking sai kuma ka dauko wani irin shi guda uku ne zan hada. Yau sai ka taba nan wurin sai kuma ka taba nan ga wurin yawa sai ka taba kuma can sama shikenan sai ka zo kuma na abun da zaka na gaba ka cire mishi background kenan ka yi remove na shi a kai karshe da neman wancan na dazo sai ka zo ka dan ja wanga shi ma ka bar shi ko 12 ko 13 da girman da irin wanda zaka hada wanda ya ma kyau. Barin bar shi a 13 ko 12 da normally yayi. So abu na gabar zan yi shine gashi nan kuna gani dai insha Allah. So zan je yanzu sai in taba nan wajen photo gashi nan kuna gani. In na zo wajen photo gashi nan kuna gani abu na gabar zan yi sai yanzu in dauko hoton da zan yi amfani da shi insha Allah wurin kai ko wurin face. Zan dauko photo ku gani sai ka zo ka taba nan wajen photo. Bayan ka taba sai kai inda hotunan ka yake ka zabi hoton da zaka amfani da shi. Bari dauko wani hoto gashi nan ga bari dauki gashi nan yawa wanga ya mun nan dauke shi ka dauke sai ka zo ka canza wajen 0 nan sai ka zo ka taba yau. Bayan ka taba ga kuma sai ka taba hannu kuma sai ka taba alama ga tan shikenan sai ka shigo da shi a ciki. Bayan ka shigo da shi da ka tabbatar hoton ka ba shi da background. In ba da background shine za ka yi mishi haka, in bai da background akwai shi ma zan maka bidiyo na gaba da za ka cire mishi background insha Allah sai ka amfani da shi. Sai ka zo ka dan saita shi face. Bayan ka saita ka zo kulle can dogawan suna kulle sun ga dan kwadon sai ka mai da hijab can wajen abin nan ga can za ka gani ka taba yawa normally yanzu ga na kulle su ba za su wuce ba kurana ta wani abu zai yi abin nan ba. Sai sun kuma wajen test wurin kuma dan doko hotuna na TikTok da wannan zan sa su Facebook duk da Facebook zan aza wurin. Idan na aza TikTok da Facebook yawa kuna gani ga suna rage masu bagana sai ka zo kai kiliga kai in ka shigo da sunan cikin kuma ankwar kuma sai ka zo ka dan imagine nasu in kana so ka dan jiya su koriya dai za ka yi musu rayya da dai kai za ka yi logo naka insha Allah kai ne ka san zashi ma ne yanzu saboda in muku ne ba hada zane ba saboda in gwada muku da ake ne shi ta ku gani ina yi. In zan bar shi kamar hakan nan yawa wannan bar shi kamar hakan ba insha Allah. Abu na gabar zan yi kuma da ko test na taba wajen test wajen agatan hurin nan na za ku taba nan ga nasa aro sai ka zo ka taba nan sai kuma ka taba can wajen dan bayaran kin nan dan ga kai kanan kuma ka irin wannan fuskar kin sai ka taba wuri gashi nan daga bikin yawa sai kuma ka taba sai ka delete wannan rubutu gashi nan sai ka sa sunan da yake so kai amfani da shi kowanne suna ne dai zan sa Abbas MK Niger
Yawwa sunana gashi na sai yanzu taɓa oke sai yanzu in ja shi na tsakiya kun gani ba ka kashi na tsakiya ina za ka samu sai ka saita shi sannan kuma ka lankwasa shi domin ya kwana in ka zo ne za ka lankwasa sai ka taɓa huri gashi nan ga huri kuma na sa makin ya huri gashi nan in ka taɓa sai ka ɗan ja shi haka in ɗan ja shi kun ga ya lankwaso su bayan ka ja shi a lankwasa sai ka ɗan saita shi domin ka sa abin ya yi kyau sosai gani ya lankwasa ba sai in taɓa can kiligin na taɓa amma na gaba da zani ina son canza font domin wanga ya galimin ƙara rubutun girman shi ƙara girman rubutun sai zan taɓa wanga huri domin na taɓa zai kane da rubutu gashi sai zan taɓa ma abun nan ya ci mishi dai save gashi nan gani bayan na taɓa yau normally sai ka zo shi kuma ka taɓa nan ga domin ka samu ka ɗan gyara shi kana ɗan lankwasa shi kuna gani duk inda nake taɓa shi nake zama ku aro clicking ka kuma ka jiya shi gashi nan hore in ka bai zama da kyau sai ƙara jiya shi da kuna dan aza hannu kuna tsoko kalla domin ku samu ƙayawa sai kuma mun tambaya ba wanda bai gane ba shi ƙara tambaya ta WhatsApp sai ka zo ka taba na gaba clicking yawa na gama sai shi normally kun gane ya yi haka girman shi duk da ni yanzu ba yin shi zane ba ko dan yan gura muku insha Allah ko da bai yake ba amma dai insha Allah ku sai ku mai kyau ku tsara abin ku da yadda za ku amfani da shi yanzu na kan hada kuna gani gashi normally da shi na kan tafiya ba wani abun na nasa suna na abu na gaba da zan koma wajen hoto gashi nan wajen foto gashi nan na taba ko sai zan ɗauko hoton kuma wani YouTube da Facebook da YouTube da Instagram da WhatsApp ngana da suna ɗauko sai yanzu su ma ɗan rage musu girma sai dan mace su dan kawo su wannan ta da mata yawa na kasu da mata abin zan yi su ma ga su normalin na gyara su ba sai yanzu su ma ƙara kulle su domin abun yayi kyau ne sosai insha Allah yawa sai ka zo ka taɓa wajen kwafin gashi nan ga wajen kwafi inda na sa aron nan to nan zaka canza background irin kaman fuska haka ka canza mata kala yawa na zo na ina dibin kala da zan canza musu irin gani wacce kala nake son amfani da shi ok akwai wata kalar na yi ma wani yaro amfani da ita so ni ma zan yi izin wannan kala sai ta ake ce mishi burin sata waga kala yawa gata nan ga yawa ita dai waga din na wuce yawa gata nan insha Allah normally nan kala da kala kuna gani sawa karshe kala ga tan da kuke kallo zan amfani da ita ga ta nan ga mai ruwan ko mai rege ga ta nan yawa insha Allah waga kular kin so da zan yi amfani da mutane da kyau na yi mun amfani da tana ga ta yi kyau sosai sai yanzu yin saving ka taba saving can sai ka taba nan ka saving shi ma sai ga na zo saving to ya gallery ko me yake gashin da yawa shi ki na sauka waya na gani saving photo saving sai ka shiga cikin app naka shi kuma nan da gani photo naka sai ka zo ka duba yanzu ga shi na jana hada hoton ya sauka waya na kun gani duk da ban yi shi mai kyau ba saboda ba na so ba wai na yi shi bane kun gane saboda in yi amfani da shi ko na yi shi ne domin in gwada muku da gashi na ta ja ne kuna ganin da yake haka da yake ba sai ya muke Nijar ka huta sun kace suna yin kamar su yanka wai ka talasta a ba sai ya muke Nijar sai da kai nan shine karshen bidiyon mu nice